yanzu 'yan kudu abin da ya sa kaga suka fi mu wallahi ba ruwansu da waɗanda wai suka zaɓa ba ruwansu abinda suke so abinda suka zaɓe ka kama su. To da kai magana kudun nan ana ganin kwanakin da akwai wani very dark man ya je rundunar 'yan sanda da ina ya nuna cewa abin da ake na matsalar tsaron nan ya isha al'umma. Su kuma aka ga 'yan arewacin Najeriya fitattu irin su Rarara da sauran 'yan fina-finai an nuno su suna ta raye-raye daga baya kuma aka shiga da su cikin majalisa suna faɗa cewa sun yi alƙawari cewa Bola Ahmed Tinubu sai ya dawo. Ya kake ganin har yanzu karancin wayewar mu akan abin ɗaukaka idan ta samu? Ba rashin wayewa bane, wawanci ne da son kaskantar da rayuwa da kuma rashin sanin ya kamata da rashin hange da jahilci wanda kuma ya haɗu da makauniyar soyayya. In waɗannan abubuwa suka dabaibaye ɗan adam to sai dai a roƙi Allah ya warware mashi. Kaga Rarara ai mai kuɗi ne amma babban jahili ne, ba abin da ya sani a duniya, siyasar ma bai santa ba. Waɗanda ya wakilce su ba abin da suka sani, su abin da suka ɗauka kawai rayuwa ita ce kuɗi. Ka gane ko? Kuɗin da za a ba su. To in suka yi kuɗi sai mi kuma. Ai yanzu ma suna da kuɗi. To me ya tara masu? Kuɗin nasu me ya masu? Ko da ganin ma cikin yaran na shi Rarara ya je kamar irin jihar Zamfara ya tsaya a wani dutse yake cewa shi bai ga matsalar tsaro ba da komi. Duk ya kake ganin irin wannan abu ne? Ai duk waɗannan abubuwan suna tattare da yadda 'yan arewa suke ni. 'Yan arewa na sha faɗi maka. 'Yan arewa in kana neman doɗaɗɗen ƙwaƙwalwa to ka samu 'yan arewa. Wallahi ni imanin da na ko a 'yan arewa 10, 6 ba su san hannun damansu daga hannun hagunsu ba. Ni ma ina cikin 6. 4 ne kawai suke wayayyu, 4 ne kawai suke da hange, kuma har shugabannin har masu ilimin. Duk inda ka samu ɗan arewa yana da doɗaɗɗen ƙwaƙwalwa. In ba haka ba ya za a yi mutum ya je wa'azi a Kebbi ya koma Jos ya ce Allah ka ƙara ɗaukaka ma Ahmad Bola Tinubu ya kawo tsaro a Najeriya, ya ce ni da na je birnin Kebbi wa'azi na dawo Jos wallahi ni abinda na gani kowa na zama lafiya lau kuma akwai tsaro a Najeriya. Sai wani ya ce akramakallahu ko dai jirgi ka hau, ya ce a'a ƙasa na bi. Ya ce tun daga birnin Kebbi har Jos ban ga wani abu wanda ya kama da rashin tsaro ba. Sai ga wannan shi kuma wai ɗan Rarara ne ko ƙanin shi ko mi? Yaron shi ko? Ya tashi ko daga wani gari yake ya je wai har Tsafe. Ya ma nuna mana cewar waɗanda 'yan Tsafe ne ko 'yan Doto za su iya gano inda yake, cewar lallai a tsaunin Tsafe yake, inda ake cewa nan ne gungun 'yan ta'adda. Ya hau wani tsaunin ya sauka, ya hau wani ya nuna cewar ana zaman lafiya a jihar Zamfara. To wannan in ba tsinanne ba, in ba wawa ba, don Allah ko yadda ake garkuwa da mutane lokacin ma Rabi Abubakar na hannun 'yan ta'adda, ko don wannan don Allah ka ce wai ana zaman lafiya a Zamfara. Last week abokina zai je Gusau, sai da suka wuce Funtuwa ga su za su kai 'yan Doto, bayan sun wuce wannan sun wuce Faskari kamin su kai 'yan kara. Sai gashi aka ce musu ba yadda za a yi su tafi, ba yadda za a yi su wuce, sai dai ko su tsaya a 'yan kara ko su koma Funtuwa. Karfe 6 yayi kenan lokacin ba kusan karfe 6, daga 6 zuwa 6 ne ba. Wai to amma ka duba wai wannan mutumin wai shine zai je yana cewa wai ana zaman lafiya, ba 'yan ta'adda, ba rashin tsaro. To in ba mutumin da yake da doɗaɗɗen ƙwaƙwalwa ba, jahili wanda bai da hange, bai kuma san darajar ɗan adam ba, wa zai irin wannan? 'Yan kudu su wai sun zo fa su yaƙi ne don mu. Su sun taso daga garuruwansu ne su zo su yaƙi da mu. Amma mu sai suka tarar kuma muna cewa ai ba mu da matsala. Ai wannan abin da kuka zo ma da ba ku zo ba, ba dalili.
mu ai ba gaba ɗaya muna zama ne, muna rayuwa ne cikin farin ciki da walwala. Ba wani ɗan ta'adda a arewa. Duk abin da ke faruwa a jihar Benue da jihar Plateau da Katsina da Neja da Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kabi da abin da ke faruwa na kaskanci a jihar Borno da Yobe, wai ɗan arewa har yanzu wai jahilcinsa bai kai ya hangi waɗannan abubuwan ba. Waɗannan 'yan arewa da kake gani ko, wallahi sai Allah, za su yi sallah, za su je coci, za su ce mu kaza ne, muna da wani tarihin ma ina ganin kamar, to ba zan ce ƙarya ba ne, wai an ce tura sun zo sun same mu mun waye ko, haka ake cewa ai ko, to gaskiya wancan ba zai zama wayewa ba. Ko da yake magabatanmu, iyayenmu, kasan sun fi mu aiko, sun fi mu, wallahi sun fi mu komai, da wayewar, da dogaro da kai, da hange, da duk abin da ka sani. Ɗan arewa yana ta yanzu reverse fa muke yi, saɓanin iyayenmu da suka kai mu gaba. Maimakon za mu je Lagos sai muka bi hanyar Sokoto kenan. Kuma muna da niyyar cewa inda za mu je Accra ne. Accra za mu je. Sai ma mu wuce Lagos. Sai kuma muka koma za mu shiga Nijar. Wannan 'yan arewan sai dai mu musu addu'a. Amma kaskanci ya kai kaskanci, wulakanci ya kai wulakanci. Allah ya fidda mu daga wannan makanta, Allah ya fidda mu daga wannan jahilci, Allah ya kawar mana da irin waɗannan shugabanni waɗanda aka ba su shugabanci kuma hangensu bai wuce hancinsu ba.